yan arewa da jinin mu yake zuba a arewa. Shin zabe ne ba mu muku ba kuka juya baya yanki na arewa? Shin ko kisan na gwamnati na shi yasa babu tsaro ne a arewa? Shin rayukan mu ko ba su da kima a gurin ku ne mu yan arewa? Shin ko mataki kuke so mu dauka a hannun mu ne mu yan arewa? Shin ko kun gaza da ba mu tsaro ne ku faɗa mana mu na arewa? Hagin mu ne mu fito mu faɗa ana kashe mu har gida arewa. Kisan yawa da muni ta'addanci ya addabe mu a arewa. Kai ce mu mutanen arewa wakilan mu ba ku da kishin arewa. Kun yi alkawarin tsare dukiya rayuka mutuncin mu arewa, amma ana kashe mu sai ka ce wuta daji da ta kama arewa. Ko dai mi Allah ya yi sa'a, to ba mu tsaro mana kisan da ake a arewa ya yi sa. Ko dai mi Allah ya yi sa'a, to ba mu tsaro mana kisan da ake a arewa ya yi sa ya isa. Ko dai mi Allah ya yi sa'a, to ba ma